Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hoto Dole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa mai magana da yawun shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari wato Femi Adesina ya bayyana cewa idan har 'yan Najeriya ba su daina zagin shugaban kasa ba akan wannan mulkin nasa to tabbas kasar nan za ta iya lalacewa baki ɗaya. Yayin da kuma labarin na gaba yake cewa dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC wato Asuwaju Bola Ahmad Tinubu ya faɗa wa ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi cewa ya gargaɗi mabiyansa su daina yi masa kasafi. Ya faɗa hakan ne biyu bayan maganar da suka yi na cewa shugaban ƙasar Ghana ya ce wa Tinubu ya mara wa Obi baya kawai ya haƙura shi ma ya je ya cigaba da neman lafiyarsa domin ba wata lafiya ya cika ba. Amma sai dai biyu bayan wannan rahoton shugaban ƙasar Ghana ya fito ya ƙaryata ya ce shi bai tura wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ba wannan wasiƙar ƙarya ce kawai ta mutane suke haɗawa. Yayin labarin na gaba yake cewa wata sabuwar annoba ta sake barkewa a kasar China biyo bayan cutar sarkewar numfashi wato COVID-19 wadda ta addabi duniya a shekarar 2021. Wannan cutar ita sunanta Langiya kuma ta kama mutane sama da 30 a kasar kamar yadda masana kiwon lafiya suka bayyana. Amma dai suna ci gaba da bincike akan wannan cutar wadda ita ma suka tabbatar da cewa daga jikin dabbobi ake samunta. Labarin na gaba yana cewa kwalejin kimiyya da fasaha ta farko a Najeriya wato Yaba Tech da ke jihar Legas ta hana ɗalibai sanya slippers zuwa makaranta kuma wannan doka za ta fara aiki ne daga ranar Laraba da ta gabata, inda wani mai gadin ya bayyana cewa ba zai sake barin wani ɗalibi ya shiga wannan makaranta da slippers ba, dole sai ka sanya sandal ko kuma wani takalmi zuwa makaranta amma ban da slippers. Yayin da labarin na gaba yake cewa wani magidanci tare da yaronsa sun mutu a cikin rijiya a karamar hukumar Wudil da ke jihar Kano. Wayannan mutanen guda biyu sun mutu ne bayan da aka kira su yasar rijiyar inda suka gama yase ta tas har suka fito amma sai yaron ya koma domin ya ƙara gyara ƙasar da ke cikin rijiyar wanda nan ne taɓo ya rike sa ya makale har ya mutu kuma mahaifin nasa shi ma ya shiga domin ya ceto shi ma ya mutu. Hukumar kwana-kwana ce ta tabbatar da faruwar wannan lamarin kuma ta ce an ceto su an ciro su daga cikin rijiyar amma sai dai a mace aka ciro su saboda babu iskar da za su numfashi a cikin rijiyar sai yasa suka mutu, yayin da aka miƙa gawar tasu ga hukumar 'yan sanda da ke jihar Kano a ƙaramar hukumar ta Wudil. Yayin da labarin na gaba ke cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya haɗa Dr. Habiba Muda Lawal a matsayin sabuwar mai ba shawara akan harkar siyasa. Dr. Habiba ta kammala karatunta ne a jami'ar ABU kuma ta kasance tsohuwar sakatariyar ma'aikatar muhalli a ƙasar Najeriya sannan kuma ta samu lambar yabo sosai a makarantar da kuma wannan aikin da ta yi domin namijin ƙoƙarin da ta yi a lokacin da take ofishinta kafin ta ritaya. Sai kuma labarin na gaba yake cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasar jihar Kaduna sun sake sako wasu mutane 'yan gida ɗaya guda 6 biyo bayan wa'azin da Sheikh Ahmad Gumi ya yi musu, wanda ya roƙe su cewa don Allah su taimaka su sako talakawan da ke cikinsu saboda suna shan wahala ne a cikinsu babu wanda zai ceto su, wanda hakan ne yasa suka sako su kuma hadiminsa ne ya bayyana wannan labarin wato Malam Tukur Mamu wanda yake taka muhimmiyar rawa wurin ceto wa'annan mutanen wanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Ta fannin wasanni kuwa za mu cewa kungiyar zakarun nahiyar Turai da ma gasar La Liga baki daya wato Real Madrid ta lashe kofin Super Cup. Madrid ta lashe wannan kofin ne bayan da ta lashe kungiyar Frankfurt ta gasar Bundesliga da ci 2 ba ko daya, inda tauraron dan wasan ta na baya David Alaba ya ci mata kwallo ta farko a wasan sai Karim Benzema ta biyu, wadda kwallon Benzema ta sa ya zama dan wasa na biyu da ya ci mata kwallaye a tarihi, inda kwallaye nasu suka kai 324 ya kewa Raul wanda ya ci mata kwallaye 323. Amma dai har yanzu tauraron dan wasan ta Cristiano Ronaldo shine na farko a cikin jerin 'yan wasan da suka fi ci mata kwallaye masu yawa a tarihi inda yake da 450. Domin samun labarai da dumudumin su kuma akai-akai sai ku je shafin na Hoto Dole kuma kada ku manta danna mana alamar ƙarawa ta subscribe da kuma like da comment. Mun gode.